taimake ni dalla makayina dan na tsara baitin manzo na ka taimake ni dan abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Ya aminci dalla kanin gashi salati kan da kai mai ninkashi kasa ahalinsa sahabbansa da sun girmama abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Ran litinin aka haife shi 12 Rabi'a awwal nashi an girmama rana tashi salamun alaika abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Ranar da aka haifi manzo na Aminatu tayo murna rana na Asiya tayo murna da samun kaya abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Annabi na zo gaishe ka ka bani dama zan yi yabo naka dan Amina Abdallah naka ka taimake ni ya abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Manzon mu waye kamar ya kai kyan hali da siffa waye ya kai juriya kamala waye ya kai ya mai yani tsatsiya Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Assalam alaiki mu'azzama assalam alaiki ya jaruma assalam alaiki ma'asuma ki amshi sallama ta ya Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Asalan da na sanyo ki ummi na kaunar ki ta shige min rushi na ya ummul hasan wal husaini na ya zaujil aliyu ya Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Ba za a yo kamar an bana ki ba ba za a yo matsayi irin nashi ba dan shi ne karimi ya shugaba ya katimin nubuwa abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Da zuwan shi duniya ta yo haske duk duhu ya yaye sai dai haske hasken musulunci ya haskaka wannan shi ne hasken abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Manzon mu ya ce wa al'umma uhibbuni uhibbu ya ta Fadima dan hakan ni ma na so ki jaruma na so farin cikin abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Al-Mustafa na durƙusa a gaban ka ya abul Fadima dan abul kai da Abbasi a karɓi baitika na abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Na yi godiya a gurin sashi tibo da ya bani sauti godiya nake a gurin oga salamun alaika abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. Salam alaika ya maha buballa labbaika ya abul Fadima. Alaika ya maha, alaika ya abul Fadima. C-Boy Production.